tafiya mai anniya mafita bar tsintsiya mun cire rigar kaya mafita ADC muke so dukannin lahiya mafita Babaji ku ji gwammu ne mu yi tutiya mafita Wazirin Adamawa gaba lafiya mafita da kuma alrufa idan zakin duniya mafita dan tsintsiya baba ka zama jan wuya mafita kama a can fican ma akwai wani siniya mafita Abubakar malami shajiniya mafita da kuma Dr. Mustapha nan gangariya mafita jagoran siyasar Katsina mazan jiya mafita ba kai ta gaisuwa ta imamin biya mafita Aminu Waziri Sokoto sai mun biya mafita Gaido mu tambuwal zakin kwaikwaya mafita da kuma hajiya da ja'atu nan ta iya mafita da kishin arewa ta juru gwagwarmaya mafita saboda za mu dangai da MD ajiya mafita wata wallon maru na Fatima sha tambaya mafita Bashir Adamu jigawa muka kewaya mafita manyan nazo wasu ne muke da bibiya mafita game da jinjinar kukusoshin jam'iyya mafita su zo don su karya APC shegiya mafita kada mu ba su dama su koma mu yi kuskure APC muke so mu kada tuni ta sire ta cuce mu ta addabe mu gashi mun kure to kowa ya tana jikati mu ga ta bare ADC muke so kasar mu ga ta bare APC music ambassadors gashi mun dire mutan Najeriyar mu ga dama mu ku zo mu bi sabuwar tafiya mu betar talaka ADC muke so ba za ta yi yaudara ba mutan Najeriyar mu ga dama gungu ku zo mu bi sabuwar tafiya mafitar talaka ADC muke so ba za ta yi yaudara ba mu farka yan arewa ga dama mu ku zo mu bi sabuwar tafiya mu betar talaka ADC muke so mu har hada hannuwan mu farka yan arewa ga dama
buɗe silar arziki. ga dama gunmu. Allah Najeriya muna roƙo ba mu ɗauki. Sabuwar tafiya muke yi. Kawo ƙarshen Yahudu don batu ba suke ba. Mutan Najeriyar mu ga dama gunmu. Ku zo mu bi sabuwar tafiya mafitar talaka. ADC muke so ba za ta yi yaudara ba. Ba ma fatan mu tabbata cikin wahala da bauta. Mutan Najeriyar mu Batun roman dimokuraɗiyya sai makwabta. ga dama gunmu. Arewa yunwa rashin tsaro ke addabarta. Sabuwar tafiya muke yi. Barin su sai ta zarce ba mafita bace ba. Mutan Najeriyar mu ga dama gunmu. Ku zo mu bi sabuwar tafiya mafitar talaka. ADC muke so ba za ta yi yaudara ba. Ba mu da subsidy tallafin mai sun cire shi. Mutan Najeriyar mu Ma'aikaci albashi sati biyu bai rike shi. ga dama gunmu. Takin noma manoma nawa ke iya mallakar shi. Sabuwar tafiya muke yi. Mahukuntan mu ba tausayin jama'a suke ba. Mutan Najeriyar mu ga dama gunmu. Ku zo mu bi sabuwar tafiya mafitar talaka. ADC muke so ba za ta yi yaudara ba. Yanzu ADC sabuwar tafiya mun amince. Mutan Najeriyar mu Tafiyar Atiku su El Rufai nasara ce. ga dama gunmu. Mun bar tsintsiya tun da dai yar yaudara ce. Sabuwar tafiya muke yi. Kama mana hannuwanmu Dr. Mustapha Baba. Mutan Najeriyar mu ga dama gunmu. Ku zo mu bi sabuwar tafiya mafitar talaka. ADC muke so ba za ta yi yaudara ba. Akwai manyan jigajigai a cikin tafiyar nan. Mutan Najeriyar mu Ba za su bari a cutar da mu ba idan suna nan. ga dama gunmu. Inspector janar na 'yan sandan nan na nan. Sabuwar tafiya muke yi. MD Abubakar ba karamin uba bane ba. Mutan Najeriyar mu ga dama gunmu. Ku zo mu bi sabuwar tafiya mafitar talaka. ADC muke so ba za ta yi yaudara ba. Ku zo mu bi sabuwar tafiyar nan. Nasara ce. Mutan Najeriyar mu ADC muke tun da babbar Jam'iyya ce. ga dama gunmu. Idan ta karɓi mulkin ƙasar nan mun yi dace. Sabuwar tafiya muke yi. Mata ku fito mu yi wa ADC Nan maraba. Mutan Najeriyar mu ga dama gunmu. Ku zo mu bi sabuwar tafiya mafitar talaka. ADC muke so ba za ta yi yaudara ba. Ku bi na hankali kan na ruɗe masu ganga. Mutan Najeriyar mu Dan na ji kuna kiɗin ne kamar an shirya jinga. ga dama gunmu. Kuma kishin ƙasar ya sanya san ba ku yanga. Sabuwar tafiya muke yi. Ku zo sai mun karya tsintsiya ba wai bane ba. Mutan Najeriyar mu ga dama gunmu. Ku zo mu bi sabuwar tafiya mafitar talaka. ADC muke so ba za ta yi yaudara ba. Gwamnati ce aka yi wadda ba tausan talaka. Mutan Najeriyar mu To bana babu shakka ba sai